ai garin nan gaba ɗaya ya cuta canjin kuɗin nan. Ka bari dadi ina gaya ma ina jin jiki wallahi. Kai nan fa rigima akai da ni fa. Amma ina yanzu ka je banki sai ka wasu ne dai a baka takarda ka fi layi. Ta aka yi ne. aka yi ne ɓari. Tobes ya ne? Ya ake ciki ne kwana biyu. Wallahi garin ne. Ina haka kuma. Wallahi wai da ganin ƙasa nake na ɗan shigo na gan ku a nan gurin na zo wucewa. Ya ake ciki ne. Bari kawai wallahi. Gari fa ya ɗau wuta fa. Ya ɗau sosai ma fa wannan canji. Wai kai ma kana jin jiki? Ba dole ba. Ah, Sha ya Kai ma kana jin garin nan. faru kake sha ne? Me wannan? Kai A'a ba wannan ba karka sha wannan abun fa. Karka sha wannan abun Tobes. Kuskura ne. Karka sha Tobes. Ba ni shine. Ba ni. Allah kuma su dalla. Ba ni na ce ma. Na zauna a Marin Bis. Duk garin da ake iskanci babu kai. Ni da na san fodi ma wannan ne mu. ka zauna a Ruwa ne ofis fa. gidan kwali. Ale shi. Wannan ruwa ne fa ne mu. A'a ya zamka. Yanda ka ga dama ka yi. To sai me idan mutum ya hawa wannan abu? Me aka wannan abu? Daga ai haka normal ba komai Tobes. Mu zauna ko? Yayin ka tsaya ne. Abin da nake gaya wa shi ne. Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai gaskiya guduwa zan yi. A'a wannan idan muka kai shi wallahi kama mu da. A je ɗauke shi a kai shi. To rike to. Sai da aka ce ma ba irin na ba irin na Ina za a kama ni don Allah ma. sa abin nan amma ina Wannan ya za a yi. Ya ɗauki to a kai shi gida. sai da aka ce maka ba Ba ni ga maka kakka sha abun. Kakka sha abun. ka zama ka zama ala kware ba Ki bari kai. Ba ta labari. kun gane ne muna zama can ba ne to ya zo gurin ya ga muna irin kuskuren ne tun sai yanzu bai gayu ce da kuskura to muka ga karɓa muka ce kai ya kuskura kai ya kuskura kai ya kuskura ka kuskura ga shi nan sai wani hali ya shiga iya za a yi Kada aka ce kar ya sha kar ya ni sha. ka kawata wannan lamarin da ta ku na mutu ya ba To da ya gida za mu kai shi yanzu. kuɗin shi ne janyo da ɗauke shi kawai kuɗin shi a kai shi gidan Zo mu tafi mana. ne wallahi kuɗin shi ne janyo haka Aka ce tsaya bani ma wallahi a rayuwar yanzu ana fama da hali